daɗe an tambaye shi gidanen ya tafi an waye guda 14 ga super ga ciyama ka samu ba ka ci abinci da kaza da hada lemu a bayan abin da muke so irga mana za ka iya irga mana iyawa mu gina ciyaman dauda ka hutura ya yi dakta za ka ɗan yi lissafin su duniya ta ji ya yi waka kamar nawa gaskiya kamar to gare ra mana ogologo mu ji ai bai ba da amsa ba kamar zai tara kila wata miliyan tara to nawa ma ka ce za ka da gyaran ogologo to na mi kace tana da gyaran wakan nan gaskiya wakannan ba ta min daɗi ba kuma to ina na ta yi daɗi mutum ogologo a shi ba a nasu ba kana ji mai ina da da takardu ciyaman kuma gaba ɗaya sarkin waƙa na Najeriya. Kana ganin yana da kuɗi shi ne kenan. sarkin waka na duniya miliyan Miliyan nawa? ko miliyan dubu na Miliyan dubu. To sai miliyan dubu ya baka miliyan goma saura nawa? a sauran miliyan uku na Kai kana ji. To yanzu su ba. Yadda sai sama rabin Kano nawa za ka sai rabin Kano? gaskiya zai sai rabin Kano 50,000 50. Su ba rabin Kano ta yi 50,000 amma a ramata ƙara. to na ƙara 60 ciki 50,000 ne da 60 nawa. ba su kan 40 ba To ga lissafi mai shi a cikin Kano. kaga akwai gidan dare To sai yana. akwai Kano kuma To sai yana. sai abin da sai gidan bahari Sai yana. Sai yana. sai na kasuwa ɗan kuri Kai mutanen da auren kana ganin suna kan suna. a kiran suna miliyan 6 wallah Miliyan 6. To miliyan 6 mutum miliyan 6 a raba musu miliyan 6 kowa nawa zai samu. ba kuwa jinsi ta zai san ba Naira 60. to ba sai tana wato mina na barata ya mana Ina ka zo gurin ciya mu dauda ka huce rana. Miliyoyin da kake kira an kana son ka ci arzikinsa kamar yadda ake cin arzikinsa a ko'ina. Kake gani kamar zai iya baka nawa. kamar miliyan miliyan 10. To gare ka a dauda. Kenan. sun gama 1,000 ke ne To mu godiya mun gode a rage ga uwa ne kuma wallahi ka fara waka kawai kuma fara waka wallahi fara waka ni na ga ba abinci a waka kamar yadda kuke gani gurin nan ya yi wata irin cikar ɗango irin cikar ɗangon da mutum bai ma san da ya zai kwatanta ta ba gabas da yamma kudu da arewa ba ka ga umar ko wallahi bari in ga ma shawara kan ka fara waka na gano abincin ka a waka ko daga jihar Kaduna na an fara rera mu wannan taron a saraki yana taro gashi saraki gashi al'umma gashi farko wajen gidan al'umma ai dan an na gano abincin ka a waka kar ka bari ai ma ba wan ba ka ya ce ta mamma ba nan kusa ba muna fada muna ƙara fada ba za ku